Mai titiyar milki Allah ka kiyaye bayinka. Amin banda dan shayi, har Allah ya kiyaye dan shayi. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Okay. Malam Sule. Ka ta irin wannan tunani haka? Haba, ina fa lafiya. Na zo na yi sallama ya kai so biyar. Ina lafiya. Baka an samu ba. Shekara kusan 45 ba mata. Ina lafiya. Wallahi ina nan ina da tunanin ya lamarin duniya da ya kasance. Abun duniya ne yake shafi kenan. Aure ya tsada ne fe. Ya? Wallahi in ga mana na ka akwati gaba na ya fadi. Ko da alaka ce min kalma. Ya sai. Na haka yanzu ni karfi na bai kai ni mata ko da bai yanzu tunanin da ga ina yi in samu rabin mata. Ne auren 0.5. Ina aure shi a daura aure yadda zauna gidan su ke rinka zuwa. Malam Sule wannan Sule. Sai rinka zuwa. Ko a tarihi a duniya ni ban taɓa jin inda aka yi wani A 2020 ma 2020 da abu ita ma ita ka ta shawo da shekarun duniya. kwarai. Haka gaskiya 0.5 muke da kari auren rabin mata nake yi zo muke da full aure. Ko da lehe sadaki bridal shower wani Malam Sule yan son samu ne to ka bari tenuwan nan ta kare sai ka yi. wannan In tenuwa ta kare ba an sha an gama shan jami'a ki ya wuce wani. Malam Sule ga shawara ma. Na san ka Aisha mun an magana auren ki. Kwarai ko. Wani Malam Sule ne zai hana mu biyu mu haɗa mu aure mace ɗaya a kai sai mu ni Shawara ne. mata guda. Wallahi na yi na ban za mu gana wobi ni za ka gwada an yi